Wannan take cewa dan Allah dakta me yasa mace mai ciki take zubar da jini dan Allah? Kafin ku fara yin tunanin cewa wannan jini na al'ada ne, bari na tabbatar muku da cewa normally mace mai ciki ba ta yin jinin al'ada. Zan faɗi dalilin da yasa na faɗi haka, sannan kuma na faɗa muku wasu abubuwa da suke iya kawo mace ta zubar da jini a lokacin da take da ciki. A duk wata kowace lafiyayyar mace takan yi ovulation, wato ƙwan ta ya fito daga cikin ovary ya jira a cikin fallopian tube. Idan har an samu exercise in the other room a wannan lokacin, to sperm cells na namiji wato ƙwayoyin halittarsa kenan a cikin maniyyi za su zo su haɗu da wannan shi ƙwan na mace. Idan har Allah ya ƙaddara za a samu juna biyu, to ɗaya daga ciki zai shiga cikin wannan ƙwan na mace, wanda daga nan za a fara yin halitta. Idan kuma ba a samu exercise in the other room ba a wannan lokacin, ko don saboda dama mace budurwa ce, ko kuma don saboda wani dalili daban, to wannan ƙwan yakan iya jira kwana 1 zuwa 2. Idan har ƙwayoyin halittar namiji ba su shigo ba, to sai jiki ya narkar da wannan ƙwan na mace sai ya zuƙe shi. Ita kuma mahaifa, jikin mahaifa dama yana tofowa yana jira idan har an samu juna biyu, to wannan juna biyun zai zo sai ya shiga cikin mahaifa ɗin. To idan har ba a samu wannan juna biyun ba, to wannan jikin mahaifar da ya tofo sai a kankare shi sai ya fita a matsayin jinin al'ada. To abin yakan iya kasancewa ɗaya daga cikin hanya biyu, ko dai dama mace budurwa ce, idan ƙwan nan ya fito ya gama jiran sai ya fita don saboda ba a samu saduwa ba. Idan kuma mace mai aure ce, to idan ƙwan nan ya fito aka samu juna biyu, shikenan kuma ƙwai ba zai sake fitowa ba har sai zuwa lokacin da za ta dawo yin jinin al'ada. Daga cikin abubuwan da zai sa mace mai ciki ta ringa ganin jini sun haɗa da implantation bleeding. A lokacin da ƙwan mace da namiji suka haɗu aka fara yin halitta, to wannan abun zai gangaro ya shiga cikin mahaifan mace, wato zai dasa kansa kenan. To wannan dashen wani lokacin jini yakan iya fita, shi ake kira da implantation bleeding. Sannan kuma zai iya kasancewa wannan zubar jinin na miscarriage ne, wato ko dai cikin yana so ya zube ko kuma ya zube. A wasu lokuta akan iya samu cikin nan ya ci gaba har a haife shi, wani lokacin kuma dole sai ya zube. Sannan kuma zai iya kasancewa saboda ectopic pregnancy, wato wannan halittar da aka fara maimakon ya je ya dasu a jikin mahaifa, sai ya dasu a wani guri kamar shi cikin fallopian tube ɗin, ko kuma a ciki na mace, ko kuma a wani guri wanda duka dai bai dace ba. Sannan kuma zubar jinin zai iya kasancewa saboda molar pregnancy, wato idan aka samu wannan ƙwan mace da namiji suka haɗu, maimakon su fara zama halitta, to sai su zama ƙari, to wannan shi ake kira da molar pregnancy. Sannan zai iya kasancewa saboda infection, wato ƙwayar cuta ta shiga gaban mace take cutar da ita, to za ta iya ringa ganin jini. Sannan kuma zai iya kasancewa saboda canji ne da aka samu a bakin mahaifa, wannan akan iya ganin jini bayan saduwa kenan. Sannan kuma idan ciki ya ɗan fara tsufa zai iya kasancewa matsala ta placenta, wato mabiyya. Mabiyyan nan za ta iya kasancewa gurin da ya kamata ta zauna ne ba ta zauna ba a nan, ko kuma ya zamana ta fara ɓaɓɓagowa ne daga cikin mahaifa da sauransu. Sannan idan mace za ta fara yin naƙuda, show zai iya fita, wato jini tare da majina. Wannan yakan iya nuna alamu na farko na fara naƙuda. So duk lokacin da ya zamana mai juna biyu ta ringa ganin jini yana fita ta gabanta, to yana da kyau ta je asibiti don a gano menene, sannan kuma a yi maganin sa tun wuri.